Masu saurare Assalamu alaikum. A ci gaba da kawo muku tsoffin shirye-shiryenmu domin murnan cika shekara 60 da kafuwan wannan gidan rediyo. A yau muna tafi muku da tattaunawar da marigayi Adamu Salihu yayi ne da marigayi Malam Abubakar Imam, marubuci, mawallafi, wanda ya wallafa littafin nan na magana jari ce, kuma shine wanda ya kafa makarantar Islamiyya ta farko a lardin Arewa. Shirin ya gabata ne a ranar 19 ga watan Agustan 1965, da fatan a yi saurare lafiya. Ɗan kaɗe ko za ka faɗa mana ɗan wani abu daga asalinka? Me zai hana, ni dai a Kagara aka haife ni, a da Kagara tana cikin lardin Kwantagora ne, tsohona ana kiran shi Malam Shehu Usman, ɗan Malam Muhammad Badamasi, hakimin Nufawa na birnin Sokoto. Tsohona ya dawo daga yawon bidar karatu ya sadu da sarkin Sudan Ibrahim na Gwamatse a Ugu yana yaƙi da gwarin wajen Mina. A wannan lokaci ne sarkin Sudan ya umarci wani barde nasa Madakin Tagin Masoyi ya ce ya je ya kafa gari kusa da arnan Makangara na ƙasar Kamuku don sun dami masu fatauci da fashi. Ya kuma umarci tsohona Malam Shehu Usman da ya tafi tare da shi Madakin domin baza addinin Musulunci a ƙasar. Shi kenan Madaki ya gina Kagara suka tare ciki, tsohonmu ya zama shine liman, shine alkali, shine malamin arabiya. Daga baya da turawa suka zo suka ƙara masa ya zama shine ma'aji, turakarsa ita ce baitul mali. Allahu akbar, umadallah, kai sai ka ce wali ran kai ba koya komai ba, ka ba da kuma amsoshin tambayoyin da duk nake jin nauyin yi maka. A'a, to ko me yasa ake daukar ka a bakatsi ne? Me ko zai hana ku dauke ni a haka? Sa'ad da turawa suka ci Kwantagora, sarkin Sudan da jama'arsa suka yi gudun Nisara zuwa Kaya ta ƙasar Zazzau. Tare da tsohona aka yi gudun. Da turawa suka kama sarkin Sudan, tsohonmu yana cikin waɗanda suka kama hanyar komawa gida Sokoto. Suna zuwa manumfashi ta ƙasar Katsina, sai suka gamu da Galadiman Katsina Sallau, ya rufe su da alheri, sa wuce yau, sa wuce gobe, sai zama. Yanzu haka unguwar tamu tana nan a malumfashi, ana kiranta unguwar Gwamutsawa. Da hankali ya kwanta, turawa suka mai da mai Sudan bisa gadon sarautarsa, sai Madaki ya biɗi abokin nan nasa wato tsohonmu da ya koma Kagara su ci gaba da aiki. To da jojin Kagara na lokacin Mr. R.D. Ross wanda ya razdan na Sokoto ya ce zai aika da ni makarantar Bidda, sai tsohona ya ce ya fi so a aika da ni ta Katsina don in tashi bisa ga tarbiyyar wana Malam Bello Kagara. Kaji farkon zuwa na Katsina kenan. Za a kai kanena kuma Alhaji Ahmadu Kagara shi ma sai Katsina. Hakku, ashe lalle mu dauke ka haka. To kuma mun ji galibi duk manyan yan arewa, yan Najeriya ta arewa na yanzu, yan training college ta Katsina ne. To ko kai ma ɗanta ne ranka yi? Na cikin ta kuwa. Da na fita cikin ta na kama koyar da turanci a middle ta Katsina. Kila ma ka so ka ji cewa da shekara guda sa Ahmadu Bello Saddaunin Sokoto ya girme ni a college. Ni kuma na girme sa Abubakar Tafawa Balewa da shekara guda. Sa'ad da Saddauna ke captain na cricket a college ta Katsina, ina cikin babbar rundunarsa ta yaƙi. Banda cricket ma ina cikin masu son wasan football da five da na zama malami har polo. Allahu akbar, ashe shi yasa har yanzu ake wasan fives din. To banda koyarwa, kayi wa Katsina NA wani aiki kafin ka komo gwamnati? Ina duba littattafan shari'a na majalisar sarki don in daidaita turancin da larabcin da hausar, kuma da Katsina ta fara taron shawarar hakimai tun lokacin nan dimokuraɗiyya ni aka zaɓa na zama sakatare. Ne mutum, ashe a tun lokacin nan Katsina ta fara taron shawarar hakimai. To yaya aka yi har ka bar NA ka koma gwamnati a wannan lokaci da muka tabbata ita NA ta Katsina tana cikin son ka? Wannan dogon labari ne. Haka. A 1933 gwamnati ta sa gasan talifi na shiga gasar na kuma zama ɗaya daga cikin mutum 5 da suka ci. Biyun su ne wana Alhaji Muhammadu Bello Kagara walin Katsina na yanzu da Alhaji Sa Abubakar Tafawa Balewa Prime Minister. Na wani littafi shine Ruwan Bagaja. Tun sa'an nan Mr. East baturen ofishin talifi na gwamnati ya sa ido gare ni, saboda haka ya yi aro na je Zaria na rubuta magana jari ce littafi na 1 da na 2 da na 3. A 1936
gwamnati ta sake roƙo in dawo Zaria don in rubuta su naki. Sai gwamnati ta yi shawara aka ɗauko ofishin talifi daga Zaria aka mai da shi Katsina don a iske ni in rubuta su. Cikin ɗan lokaci kaɗan na basu suka koma ƙaramin sani kukumi. To yaya har gwamnati ta yi ta ɓamɓaro ka daga NA ta Katsina? A shekara ta 1938 duniya ta fara jin warin za a dai yakin duniya na biyu. A lokacin Hitler mazari ba a san gaban ka ba ɗan Hawwa'u. Ya ɗaga ya bunƙasa ya zama wa duniya ƙirƙiri mugun zakara. Sai aka rika feshi wai za a bashi Nigeria don ya lafa. Ta haka maganar ai jarida ya kawo kansa. Aka tambayi Mr. East wa ya ga zai iya, yace Abubakar Imam in dai har ana iya tugo shi daga Katsina. Shikenan ran nan ina aji abina ina koyarwa sai ga manzo daga fadar sarkin Katsina ana kiran Abubakar Imam. Da zuwa fada sarki ya ce gwamna ya aiko an zaɓe ka za ka koma Zaria kai wani babban aiki. Na yi murna da aka ce sai cikin malamai na aka sami wanda ya dace. Allah shi ma albarka. Fadawa suka ɗauka sarki ya yi murna da kai ya ce Allah shi ma albarka. Sarki ya dube ni ya ce to da shike sallah sauran kwana 10 sai ka dakata kai sallah gida. Fadawa suka ɗauka kaji sarki ya yarda ka dakata kai sallah gida. Nace to na dubi abokinmu magajin gari Alhaji Usman Nagogo ko zai sa baki amma ina sai na ga ya kau da kai kamar bai san ni ba. Shikenan sai Zaria a watan Janairu 1939 kwafe na farko na jaridar ya fito da sunan da na rada mata gaskiya ta fi kwabo. Wane mutum in ji mutuwa. Na tuna ran nan na ji waɗansu na taɗinka suna cewa wai kai ne ɗan arewa na farko da ya fara wakiltar Najeriya ta arewa wato wakiltar arewa a Najeriya ko haka ne zan kai dai? Ban sani ba, ni dai na san tun a watan Oktoba 1942 gwamnan Najeriya ya zaɓe ni ya sanya ni cikin wani kwamiti don mu ba shi shawarar yadda za a naɗa baƙar fata DODO. To a Ibadan muka yi taron daga can aka ce kuma in wuce Ikko in lallashi mutanen arewa da ke can ko za su yarda su koma Yaba su yi garinsu. Na tafi na yi musu magana har na gaji ba wanda ya bani ko amsa mai daɗi. Kanco ainihi ba san abin da ake musu nufi ba da su kama wuraren gidaje a wannan lokaci. To a wannan mashahurin kwamiti banda kai suwa da suwa ne gwamnati kuma ta zaɓa ran kai dai. Akwai sarkin Zazzau Malam Jafaru da Oni sarkin Ife na yanzu da babban joji JB Williams da wani Mr. F.U. Etok daga jihar Gabas da Alhaji Jibrin Martin na Ikko. Har wa yau kuma ana gaya mana tun a makaranta cewa kai ne ɗan arewa na farko da ya taɓa wakiltar arewa a ƙetaren ƙasa. Haka ne? Ban sani ba, ni dai abin da na sani a 1943 majalisar sarakuna ta arewa ta zaɓe ni in wakilci arewa in tafi Ingila taron edita da edita na Afirka ta yamma. A sa'an nan Dr. Azikwe, president namu na yanzu shine babban edita na jaridar Fada. A tafiyar ne shi Azikwe ya shirya manhajar da wai za mu kai Ingila mu ce ita muke so Nigeria ta bi har ta kai ga mulkin kanta. Ya ce in sa hannu na ƙi. Na ce ni arewa bata aiko ni da haka ba sai dai a bani kwafe in na dawo in shawara da su ya ƙi. To mun ji kuma cewa baka sa hannu a manhajar Azikwe ba. Amma ai malaman mu sun gaya mana irin aikin da kai ma kai wajen shirin siyasar ƙasar nan. Ba ka yarda ka gaya mana waɗannan abu waɗanda ba su sani ba? Ai tarihi ne. Da muka je Ingila sai ɗan Hausa Sahib Bisha ya rungume ni, kasan shi ne ya fara makarantar boko a Kano, ana ce mata makarantar ɗan Hausa. Ya yi ta yawo da ni, ana taɗi da ni da turanci kamar ako, yana nuna wa turawan Ingila irin abin da ya shuka. Ga munan har gidan gwamna Lugga, ya ce in gaya masa filla-filla yadda tsarin mulkin nan da shi gwamna Lugga ya shuka a arewa yake tafiya, wato indirect rule, da yadda nake zaton ya kamata a gyara shi don kare rushe. Abin da na tsara yana nan yanzu haka, gwamnati ta kai takardar a gidan da ake tara muhimman abubuwa na ƙasa domin tarihi, National Archives. Mai son karantawa sai ya zo gidan a nan Kaduna su bashi ya karanta ya gani. Ni ma kaina ina da kwafi. Gwamnan Sherwood Smith mai wandon karfe shi ma ya aiko daga Ingila na aika masa da kwafi. To, da gwamnan Richard zai zo ya yi gwamna a nan ƙasar Nigeria sai gwamnan Lugga ya kira shi ya ba shi bayani ya ba shi kuma kwafe na takardar. Shi kenan
Bisa ga wannan ilimi da zuwan Richard sai kawai aka ga ya shiga himmar kafa kamfanin jarida don a ba masu ilimin zamani kofar da za a ji ra'ayinsu. Muka sa mata suna kamfanin gaskiya. Ya kuma shiga shirin tsarin mulkin Nijeriya. Nan da nan aka zaɓi malaman makaranta su ma da Abubakar Tafawa Balewa aka sanya su majalisun sarakuna. Na ji daɗin ba da wannan amsa a yanzu ga shaiduna duka da rai. A Ingila ma ana cewa daga wasiƙar da gwamnan Lugga ya aiko mani ta ƙarshe kwana 2 kafin ya rasu bai sake rubutawa kowa wasiƙa ba a duniya. Duk wasiƙun nasa suna nan tare da ni yanzu haka, mai so ya zo ya karanta. Allahu akbar. Rubcaɓi masu tarihi na shirin aiki. Allah ya gafarta malam. Mun ji an ce kai ne ɗan arewa na farko da aka fara zaɓe a arewa aka kai shi ga matsayin bature wato wanda ake cewa senior service tun lokacin nan ko haka ne? Ban sani ba. Ni dai abin da na sani a 1948 ne na zama senior service matsayin da ake kira matsayin bature. A 1951 kuma na ci zaɓe na shiga majalisar wakilan arewa da majalisar tarayya. A can ne na ba da shawarar shirin nan da ake bi yanzu na taimakon alhazai a Makka. Na kuma sha sukar dokar inshora da aka kawo ta tun kafin a koya wa alƙalai aiki da ita. Mun ji ma kai ne kuma ɗan arewa na farko da ya tafi maka da kuɗin wakilci ko haka ne? Wannan kam haka ne. Alhaji Ahmad Galadiman Fatigi ya riga ni da shekara 1, amma an ce shi ma dama yana da kuɗinsa ba da kuɗin wakilci ya tafi ba kamata. Haka, to kuma mun ji an ce dai har yanzu kai ne ɗan arewa na farko da ya bar aikin wakilci don kansa ya koma aiki. Haka ne kuma me yasa? Wannan kam haka ne. A 1954 da gwamnati ta kafa ofishin talifi a Zaria Literature Agency sai na koma can na zama baturen talifi. A Januwari 1955 aka zaɓe ni in shiga cikin hukumar ma'aikatan gwamnatin Nijeriya ta Arewa Public Service Commission. Sannu har a ran 3 ga Maris 1961 bisa ga shawarar Premier gwamna ya ciyar da ni gaba na zama shugaban hukumar ma'aikatan Nijeriya ta Arewa. Aikin da nake yi kenan yanzu. Allahu akbar. Kash, lokaci yana gudu. Ba don haka ba, da na roƙe ka ba mu bayanin mashahuriyar makarantar Islamiyya wadda kai ka fara yin ta a Najeriya ta Arewa. Ban yi tsammani akwai lokaci ba. Iyakar abin da zan iya gaya maka shine da na yi niyyar wannan aiki sai na sami taimakon mutum biyu, Alhaji Shafi'i da Alhaji Halil Binji. Wannan murhu na alhaji shine da taimakon Allah ya jawo wannan guri namu zuwa ga nasara. Wannan ita ce uwar dukkan makarantun da ake kira makarantun Islamiyya na Arewa a yanzu. Yanzu ma na sake mata suna na sanya mata Nurul Huda. Babu shakka ko wata fitila ce ka haska kama Arewa yadda duk masu hali yanzu suke kafa irin waɗannan makarantu don ba da ilimin Arabiya ga 'ya'yanmu. To bari mu juya ga siyasa tsintsa ranka ne. Ko za ka yadda ka gaya mana aikin da ka yi wurin kafa jam'iyyar mutanen Arewa wato Northern People's Congress? Babbar magana. Tun farko dai ba wani mutum ɗaya wanda za ka ci shi ya kafa jam'iyyar mutanen Arewa. Hakika kuma mu ne muka haife ta. Hasalima shukuran lafaharan ni ne na fara tsara gurinta da manufarta tun a Zaria. Har yanzu kuwa waɗansu abubuwa da na tsara ba a soke su ba. Shirin taurarin Najeriya ta Arewa kenan wadda marigayi Adamu Salihu ya gabatar inda ya tattauna da marigayi Malam Abubakar Imam, marubuci kuma mawallafi wadda ya fara kafa makarantar Islamiyya a lardin Arewa. Kuma an ɗauki shirin ne a ranar 19 ga watan 8 1965.